sani zarumin gwarzo, kai ruwa kake Elmu'az, ka kai makiyan kas, yanzu sun ga kai ras, ba su ce maka a cas, gamji kake sara, su sakar su ba ta yi maka komai. Kai mutum na mutane ne, abokai a jahohi ne, baka fushi da kowa ne, cika alkawarin nan ne, ɗabi'a ta malamai ne. Alhaji Elmu'az din nan, mai bin Allah da manzan nan, bin faɗin iyaye ne, bayu gare ka ta zama alkairi. Gida da waje duka na ta ma fatan kairi, yan rasa sana'a da a yanzu na ɗaukan salari, duka sun samu nasarar su ne ga wannan tsarin. Kai coordinator ne a fayu alkairi, coordinator a arewa na faɗa ne kari, duka yara na kasan kana yi ma fatan kairi. Ai kuma shaida don a fuskar su ga an nuri, ka zama shugaba a harka na networking. To ga gaisuwa ga dukkan mutanenka, ambassadors da jihohi daban-daban, dangi su da kowa sai da kai oga. Na jihar Kebbi duka ka jazu, Aminu darakta kai da kai oga. Anti Samira a jaruma babba, na gaishe ki. Yan Aya Hassan Kaduna gaida ka, na gaishe ka. Na gaida AMG na Elmu'az, na gaishe ka. Nemoyin makiyanka duka kas, na gaishe ka. In babu irin ku ya zama kun ji mazan kwarai. Ai zama a gurin irin ku alkairi ne. Isah Abdallah ne waka ga Elmu'az, kai muke kira ka zo, ka har hada da zo, ka kera dukan ka zo, sani zarumin gwarzo, kai ruwa kake Elmu'az, ka kai makiyan kas, yanzu sun ga kai ras, ba su ce maka a cas.